kuma ya kamata mutanen Kano in za a yi mai tambaya a yi tambaya irin wadda suka yi ma wancan malamin da ya gabata. Ai yanzu ga hadisan nan mun karanta cikin wannan hadisan akwai tumaki, ‘ya'yan tumaki, akwai magana ‘ya'yan arna. To ya kamata a hadisan da ya ce su ne ya zo ƙaryatawa, to a yi mashi tambaya a ce to yanzu ina sunan tumaki yake cikin hadisan, ina kuma sunan ‘ya'yan arna, saboda irin tambayar da suka yi ma wancan malamin kenan ai. Gaskiya ne. Ba wai zancen hadisi ya inganta ko bai inganta ba, kwata-kwata ba wannan magana ce za a yi ba. Ba magana wai hadisin ya inganta ko bai inganta ba, a'a ‘ya'yan tumaki da ka kawo ana maganar manzon Allah ka kawo ‘ya'yan tumaki da kuma ana cikin maganar manzon Allah ka kawo ‘ya'yan arna. Ya aka kai wannan misalin, ana misalin manzon Allah sai ka kawo ‘ya'yan tumaki ciki, ya kamata wannan abin zaka nuna cikin hadisin. Gaskiya ne. Irin ba ai kun ce haka dama ake muƙabala, haka kuke yin ta nan wadda kuka yi a baya. Kai Allah shi kare mu. Kuma duk waɗanda suke kumfar baki a wancan lokacin yanzu kuma su suke kumfar baki ta kariya. Duk wani abu na aibu kun yarda sai ku tabbatar da abu in dai aibu ne kun san ya za ku yanzu wannan littafi na Ash-Shama'ilul Muhammadiyya duk hadisan da ke ciki nan ake magana karamomi na manzo Allah, to da ka karanta wannan za su ce ƙarya ne. Kuma da ka kawo kuma na zancen kwarkwata ko na ba sai su ce to wannan ya inganta.